gwaran ba musu duniyar kawai. Hadi ai ka rasa damanka. Lokacin da na dinga kiran ka kake dagawa, ƙarshe sai ka turo min da sako na cin mutunci. Daga nan ka rasa ni har abada. Ina da wanda nake so, Maina zan aura. Kinga, lokaci ya da zan faɗa miki, ke ba kowa bace kuma ke ba kowan komai bace. San daɗin mai. I'm serious. Okay, yana. Gaskiya dai zan koma London. Zuwanka ka haɗu da 'yan uwanka, kuma yanzu da a ce kana can Ingila ba za ka san abubuwa ba. Dalilin zuwanka ni ma na san abubuwa. Ba nawanki. In ya kama zuciya da shi ake tashi ayi kwana. Sanki ya yana ya kewaye jinina. Yarda ki tallafi na karki sim card ɗina fa ka karya. Fa da yawa a cikinsu kuma da shi nake kallon alert. Sannan bibiyan ɗina gaba ɗaya suna ciki. Lashi daga yau da wannan wayan zaki dinga waya. Sannan babu wani mutum da yake da number kuma ba na so ki dinga kiran kowa in ba ni ba. Sannan ko da makota zaki leka ki kira ni ki tambaye ni izini tukunna. Na bar ki sai ki shiga. Wallahi kin ga an kira ni asibiti zan je Hadi yayi accident. Dama akan Na'ima yayi accident. Na rantse da Allah ba zan je ba.